Purchase your tracks today. Ina san wannan aiki ne sannan na san duk cuta ce. Kudi na take hari domin ya san ni din acto ne. In dai da rufaida ni bana bukatar shan wani yogurt. Askirin nake so ko ko irin dan fan. Menene aiki ne a gidan nan ni na san aiki ne. Purchase your tracks today. Rufaida diggins, na ɗauko rufaida diggins. Rufaida diggins. If you know you something, I don't like you, baby. I don't miss you, baby. I need make sure you know. Da anan na samu rufaida to ni ba ni bukatar baby. Zan sha ne ma ɗin da rufaida tun. Menene aiki ne Purchase your tracks a today. gidan nan ni na san aiki ne. Purchase your tracks today. Good day, time,